haka ji ga wata tambaya da wani bature can profeso ne muka haɗu da shi a maniya. No be juju be that. Ku tambayi fulani da fulani kai ba fulatani ken da ku ake faka ji da abaki shanu garke daya da abaka aljanna wanne kake so zamu daya da abaka aljanna da abaka garke shanu wanne kake so You be mumu. Ka sa ni damu. You say they wise. da abaka shanu garke daya wanne kake so ka zaba Ji ka kawai. aljanna ko kuma shanu garke daya wanne kake so wanne zabi daya No be juju be that. Aljanna dai ka mutu ka samu. haka musan da wannan Sannan kuma a duniya. A haɗa mun biyu. You think say they wise. mu ba wani wayo ba wani wayo da zaka mana zabi daya aljanna ko kuma garke shanu zabi daya garke shanu ko aljanna zabi daya bari ka ji me Mr. Keresas ya ce magana guda biyu ga shanu biyu a ƙasa ga aljanna ga shanu kaga sai dai ka zabi daya Kaga shanuwa dai sai a duniya. Aljanna kuma ya ka mutu tukun. yawwa You think say they wise. mu da No be juju be that. garken shanu yawwa kawai ka mana zabi wanne kake so Kursha a haɗa mun duka biyu. You think say they wise. wanne kai za ka zaɓa aljanna ko kuma garken shanu ko ba ka bane mango fat body haka ne to Kursha kaga shanuwa dai ina nan zan samu. Aljanna kuma sai na mutu. kake so Ban shanuwa kawai. ina ji Shanuwa kawai. kawai